wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da sake kasancewa a wannan channel namu na Instagram Tuce TV. Muna roƙon yan uwa ku daure ku danna mana alamar subscribing, please. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel for more updates. Mun kawo muku wani bidiyo, wani ci gaban wani bidiyo ya ce zai nuna maka wanzu da wannan application na cire app. Gashi nan mun shiga cikin application ɗinmu na cire app. So kamar yadda kuke gani yana buɗewa. Bayan ya buɗe za mu nuna yadda ake withdraw a cikin wannan application na cire app. So idan baka yi rijista ba sai ka samu za mu ajiye link ɗin bidiyon wannan application ko ka tafi directly ko kuma ka shiga cikin Play Store kai download ɗin wannan cire app. Za ka zo da inda aka saka abin nan cash out ɗin nan bayan ka samu token nan token ɗin. So kamar yadda kuke gani kana da zaɓi guda biyu. Na farko za ka iya cirewa ta katin waya kuma za ka iya zo direct wa banki. So mu za mu cire ta katin waya ne, don haka bari sai mu nuna mu. Kamar yadda kuke gani ga lambar mu nan, za mu cire ta nan. So za mu tafi direct inda aka saka withdraw inda sai kai confirm. So alhamdulillah kamar yadda kuke gani wannan katin ya ce successful, gashi nan ya shigo cikin wayar mu. Don haka muna roƙon ku su danna mana alamar subscribing sannan kuma like kuma share. Mun gode, sai mun sake haɗuwa a sabon bidiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.